subhanallahi la fami ikon Allah mutun da ran shi ana ce mutun ya mutu wagga tumba an ce wai ta mutu kun gane ta gata nan mun yi live tare ajiya tumba wallahi na ji an ce wai ke mutu wai da gaske na to gashi na ina magana kuwa ai ba ce baya magana ko wallahi Allah kai mutane kan banza kan yoyi mutun da ran shi kuce mutun ya rasa duniya kai duniya ga akwai yan hasada kiri-kiri sai kun gode ummus ku bari lokacin mutun ya kai in yayi mutuwa gaskiya ku ce ya mutu amma mutun da rai wai gune ingane wai bora ingane ya irgo te live inda to oh ayu ma kusum wai bora gone abu ashe agfuna wallahi la fami ku bar kasa yi bai da kyau bora dinga fundo kin sima gasi aran ba ya aran goyen layla amma a dunya nan to bore kullu gubu kowa dai mutuwa ya kai bar duniya Allah ya sa mu cika da imani la fami me tuti piti tunda harka haka ta koma la fami mu tai mu yi sallah mu roki Allah ya kama na dama ala mu roka wato mu ko jingaraye na mamance la famille je vous love je vous t'aime je vous